الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. الحمد لله هنا شيخ بدر الدين قراتو دغا مولانا شيخ الإسلام الشريف إبراهيم صالح الحسيني شيخ غبن بهم مجلس الفتاوى تاع نيجيريا اللي كرنتر مو لدوبان زمن تكيوا نمسلمي سكانو سلوتشونانسو لدوبان رايوان dan adam ko musulmi tare da wanda ba musulmi ba da abin da ya wajaba akan bawa na ittifadi da abubuwan da suka shafi ibada da zamantakewa na umma gaba daya. A yau insha Allah Maulana zai yi mana karatu a cikin abubuwan da suka shafi wato jagoranci cikin al'umma, wani irin mutum ne ya cancanci ko yake da sifofin da ya kamata al'umma su daura wa amanansu, lura da cewa a yanayin da muke cikin mutane suna ladube su kasa fahimta wani irin mutum ne ya kamata ya zama yana da sifofin jagoranci a cikin al'umma. Maulana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya kuma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmadullah ala ni'amihi zahira wal batina. Sai gaskiya ubangiji madaukakin sarki ya zabi wannan al'umma tamu lokacin da yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, al'umma ce wadda Allah ubangiji ya zabo ta kan sauran al'ummu domin ita ce al'umma kadai wadda ta kiyaye amanar annabawa. Dukkan al'ummu da suka riga mu abinda annabawa suka bar musu na littafi da takardai da sauransu sun cancanta, sun kara abinda suka kara, sun rage abinda suka rage, suka keɓe kansu da wasu abubuwa, sun fito da wasu abubuwa ga mutane cikin wa'azi suma, wa'azi da za a yi wa manya daban, wa'azi da za a yi wa ƙananan mutane kuma daban. To a wannan al'umma lamarin ba haka ba ne, ko da shi ke ba ƙarfinka da ikonta ya ba ta wannan ba, a'a Allah ne ubangiji yana ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun, mu ne muka saukar da ambaton wato alƙur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye shi daga kirgi-kirgi da kuma sauran abubuwa. Saboda haka wannan al'umma wato bashi wata zauna babu jagora, labudda suna da jagorori, suna da waɗanda za su shugabance mu, za su shugabance su, su gudanar da lamarinsu, su gyara musu lamarinsu. Shi ya sa waɗannan sun fara kaga lamarin mu ne mu ɗauka sallah, lokaci muna da jagora masu mai abin da nan ya tashi kira sallah, saboda sallah ne lokaci. Mutum nawa ne a cikin tarayya ya fi limanin ƙarfi? Da yawa. A yi koko za a kaɗa shi ma zai yi. To amma duk da haka komai girmanka, komai darajar kan kaji muryar da kiran sallah sai ka ce a yi sallah lokacin ne. Wa ya sa ka faɗi haka? Me ya sa ka faɗi haka? Wanda za ka ka faɗi haka shi ne ladan. Me ya sa kuma? Saboda dama jama'ar musulmi sun yarda da shi, suka zaɓe shi, suka damƙa masa wannan amana na kula da lokaci. Idan lokaci ya yi zai ɗaga muryarsa ya gaya wa mutane lokacin. Kuma wannan abu ana maimaita shi sau biyar kowace rana. Sau kam? Biyar. Sau biyar. Wannan ana raddada, wato ana maimaita mana tuni da tauhidi da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da imani dukkan hukunce-hukunce na musulunci. Saboda kullum aƙida a zuciyar musulmi tana nan wato sabuwa. Sannan za a zo a duba wani irin mutum ne za a damƙa masa amanar da amince ga abin da mutum ladan. An zo masallaci za a duba liman, wani zai zama ya yi limanci ga jama'a da wuce gabansu, ko ba haka ba? Jama'a haka nan kuma suna zaune a wuri guda, suna da nabi, suna da jama'arsa. Nabi ɗin a ɗauke shi kamar mai anguwa da sauran jama'a tare da shi. Haka nan kuma sai ka ga akwai abin nan hakimi, bayan hakimi a ce akwai wato sarki, ko kuma a ce amir, wato emir wanda zai kula da lamarin jama'a. Wa'innan duka musulunci ya ce
a zaɓe su a bisa tsari, wato masu shura ahlul hayyi wal qayyum su suke zaɓen waɗannan mutane. Amma babban siffa na waɗannan masu zaɓin mutane ilimi, su kasance suna da ilimin abin da ake yi ko kuma abin da ana buƙatar wani ya wuce gaban mutane ya ja su a ƙarsa. Saboda haka ka gani sha'ani da muke ciki yanzu, wani ka yi masa magana cewa ka a duniya daban lahira daban. To wanda ya halicci duniya ya halicci lahira yake dukansu da hukuncin su ɗaya ne. Ko ka kasance kana tare da wannan, ko kuma ka kasance tare da wancan, ko ka kasance kai mutumin duniya ne ba ruwanka da lahira, ko kuma ka kasance kai mutumin lahira ne ba ruwanka da duniya. Amma bisa gaskiya Allah Ubangiji ya haɗa maka su duka guda. Mafi cancanci shi ne mutumin da ya san duniya ya san kuma lahira. Mutumin da baya gani sai lahira, bin shi yana wuya. Saboda haka ba zan ce a zaɓe shi ya zama shugaban jama'a ba, domin shi abincin shi da abin shan shi da tufafin shi da rayuwar shi cikin duniya duka zaɓi ƙarfin mutane na al'ada. Ko ba haka ba? Saboda haka mutumin duniya tsantsa shi ko zaɓi shi ba, domin na mali mamin shaitani. Don haka ba za a iya abi shi. Saboda haka dole idan za a zaɓi jama'a, mun ce ahlul hayyi wal qayyum a da, mun ce majalisar shura a da. To yanzu kuma an canza wannan da parliament da senate, ko ba haka ba? To kowanne waɗanda musulmi ne za su zaɓa, zaɓen nan shaida ne, za ka je ka jefa ƙuri'a cewa kana wa Ubangiji maganar alƙawarin cewa ka shaida wannan mutum ya cancanci duk siffan da ya kamata a ce an shaɗanta ta game da shugaba. Kana ba da shaida? To shaidan nan in baka da ilimin abu ba, ka zaɓi mutum saboda kuma ya baka kuɗi, ka ba da shaidan gaskiya ko zo? Yawwa. To saboda haka dole musulmi su waye da wannan. Ba mu ce kowa ya yi irin nasu ba. Ƙasa ya haɗa mu waɗanda musulmi da waɗanda ba musulmi, duk kuma an neme mu da mu zauna lafiya, an neme mu kowanne ya lamince ma ɗan uwansa zaman lafiya, ko ba haka ba? Shi ya sa ma shi'ar namu mu musulmi da zarar mun ga ɗan uwanmu ji assalamu alaikum. Kuma ba dalilin ya hana in ka ga wanda ba musulmi ka ce masa assalamu alaikum a halin da muke ciki, domin akwai alƙawari wanda muna ce masa ahad tsakanin mu da su, sannan muna zaune bisa ahad. Kar a ce a zama mun nan ba musulunci ba shi hukunci a kanta. A musulunci yana da hukunci a kan zaman mu na Najeriya tsakanin mu musulmi da kiristoci da waɗanda kuma suna da addini daban inda kwai su kamar Yahudawa. Ina zato ban sani ba a nan Najeriya akwai Yahudawa ne ko babu? Ba ainihin ƙasar da Yahudawa ba. Sai dai mu da Kirista. To saboda haka tunda akwai amincin zama tare, kana iya ce musu assalamu alaikum, su kuma suna iya su kudure wannan, domin za a yi zama, za a zauna lafiya, a yi taimakekeniya, a yi komai da komai. Amma wanda zai wakilci jama'ar musulmi cikin ƴaƴan musulmi ya zamana ya san addininsa, ya san abin da ya wajaba a kansa, kuma kar ya yarda cewa ai wannan abun na duniya ne addini ba shi ba ruwan da wannan, na duniya ne addini ba ruwan da wannan. Ƙoƙari magana nan, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wanda za a zaɓa a maza a wani wuri ko kuma a wani wata area, dole ya zama mutum ne wanda yake an zaɓe shi bisa basirar ya cancanci a zaɓe shi. Wannan cancanta ba zai same ta ta wajen ya san addininsa, ya san addinin shi. Kuma wannan addini ba muna nufi ya san dukkan furu'a ko kuma sa'annuka na malamai ba. Ai addini duk da bambance-bambance na malamai, akwai abubuwa waɗanda sun haɗa mu duk gaba ɗaya. Ba mutumin da zai zo ya ce maka tauhidi ba wajibi ba, ba malamin da zai dangana kansa da musulunci ya maka sallah ba wajibi ba ne, ba wanda zai ce babu azumi ko kuma ba zakka ko kuma ba haƙƙi ko ba haka ba. Babu wani zai zo ya ce maka a'a ai babu a musulunci ba halal ba haram, duk abin da mutum ya gani dama zai yi. Akwai ne? Saboda haka ai akwai abubuwa waɗanda mun gamu a kansu sun fi ma yawa. Amma son zuciya kan sa malamai wani sai ya riƙe matsalolin da aka san an yi saɓani a cikin su,
wayannan da muka yi gamuwa a kansu ya je faruwarsa kullum ana bin wannan yana tariƙa wannan yana kaza wannan yana kaza abin da kuwa ba a kan nafa mu ba domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun faɗa cewa da ya turo mutane zuwa Quraiza yace la yusalli an ahadukum illa fi bani Quraiza ko ba to da aka fita za a je sallah ta yi wasu sun fahimci wannan magana manzo Allah ya faɗe ta ne saboda mu gaggawa mu tafi wasu kuma sun fahimci ta a ba ma canza abin da annabi ya faɗa sai dai za mu je bani Quraiza can za mu yi sallah a can ƙasa da gajin su ko ba haka ba to amma da ya ji labari bai aibata ma kowa ba ya ba su ruɗa kan wannan abu domin haka matsalar ijtihadi idan an yi ijtihadi kan hukunci waɗanda sun dace suna da lada biyu biyu waɗanda kuma sun kuskura ko kuma sun yi kuskure su kuma suna da lada ɗaya ba a aibata kowanne a ciki. Maulana kun ambaci ilimi to yanzu wajen zaɓe da yawa mutane za su iya cewa to ai abin da za a je a yi a majalisar nan abubuwa ne da suka shafi wasu ana buƙatar zurfi a cikin wasu fannoni na ilimi kamar misali tattalin arziki sanin ilimin siyasa da makamantansu to idan kuma aka ce ilimi galiban mutane suna fahimtar su abin da ya shafi ibada da sauransu ko shi ma wancan ilimin yana cikin wanda abin da nufin mu yana da ilimi shi mai ilimi ko bai san tattalin arziki irin ta hanyar zamani ba ai ka san shi musulmi yana kan wata ka'ida wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje shi akan ta kuma an shimfiɗa ta cikin Qur'ani da hadisi saboda haka sabon ilimi da muke karanta na economy abin da bambanta shi da tsarin economy a wurinmu duk abubuwan da ake yi duka-duka na transactions ɗin da ake yi musulunci bai yi magana kan su bane to saboda haka don an fassara su da turanci bai zama hujja na cewa ai na turanci nan daban da na larabci ba kullum dai akwai abu ɗaya wanda ya faru abin da musulunci ya ce a'a watakila wannan sabon ilimi ke ba a'a ana iya yi misali kasuwanci wanda zai kawo amfani da riba ga ƙasa amma na sai da giya ko kuma sai da wasu abubuwan shari'a ta ko caca ko kamar abubuwan da yanzu ana yi cikin transaction na wannan tickets na jirage da booking na hotel sai kaga da safe taman ya zama daban da yamma taman ya zama daban da ticket yanzu taman ta kaza kudin ta kaza an yi ma kudin ta zama kaza an sani ana irin wannan ba ba shara'a ba ta faɗa ba kaga a nan sai shara'a ta hana to saboda wannan ba ya kawo riba kowa baya so amma wancan akwai zalunci a ciki amma duk da haka musulunci ba zai gaza ya san cewa wannan transaction ba daidai ba ne ba ya sani ba shi da iko ba zai iya hana amma in ya samu iko zai gyara kowa ya yi shi mu'amala bisa gaskiya ba na zalunci ba kowa ya sani ka zo ka kama hotel wato naira 100 dare daya ko ba haka ba sai a ce maka a kai kowane awa abun canji yana canza abun yana canza dole biya da dari ne yau kuma dari biyu to wata rana kuma ya zama 80 misali wannan ka'idar musulun ka ga an shiga cikin mu'amala da jahilci shiga cikin kowace mu'amala da ainihin jahilci shari'a ta hana don komai za ka yi na transaction ya zama tana da yaƙininsa ka san ga mafarin shi ga ƙarshen shi ga abin da za ka samu ga abin da ba za ka samu ba kai ka sani da waɗannan abubuwa ai su ne musulunci ɗin saboda haka ba mu ce shi wanda za a zaɓe shi a gidan abin nan da shiga cikin fahimtar sha'anin wato sha'anin abin nan sha'anin furu'a ko kuma bambance bambance na mazhabobi ba mu ce haka abinda muka faɗa dai ya san dai shi musulmi ne ya san kuma musulunci ne yana da ka'ida ya san kuma waɗannan abubuwan da ake magana a cikin sarkin falaman dukansu akwai waɗanda abin da ya shafi rayuwar jama'a to ai an kai shi don ya kare jama'ar sa da addininsu da buƙatunsu na duniya da kuma buƙatunsu na lafiya misali an kawo ishu gwamnati ba ta da kuɗin ba ta taimakawa da hatsai su ji hanyu a nan zai iya tsaya ya kare manufar musulunci da kuma manufar jama'ar sa ko ba haka ba to
haka shi wanda yake ba musulmi ba yana kristiyani ce shi ma a wajensa in an yi wani abu zai shafi addini ko jama'a shi yana da yankin ya yi magana a kai amma ya zamana mutumin nan da aka zaɓa ya san addini shi ya san girman addini shi kuma ya yarda da wannan domin ta yiwuya ya san mutum ya san abu kuma abu nan ya zamana bai yarda da wannan ba rashin yarda da wannan shi ne rashin ƙaunar ubangiji cikin abin da yake yi idan ba ma shiga don nan karatunki bai kamata mu shiga ci wasu abubuwan kwanan nan abu labaran da kuke ji na zalunci na gamai da kuɗi da tattara shi da menene abinsa Allah ya sa dai wasu musulmi ba sa ciki a yi ba shi da wannan abin da ake yi to kai an sa ka shugaba ko na musulmi ko na kirista ba ka da haƙƙin ka zalunci jama'arka don kai an kawo ka ma kurum saboda ka kare manufarsu cikin ƙasa to ka zo kana ta'adda wajen tara abubuwan da ba ka da haƙƙin su ko kwace abubuwan da ba ka da haƙƙin su to ka zama cancanci ka zama wato ka cancanci lumanan da mutane sun aza kanka yawwa to saboda haka rufinmu ko parliament ko kuma senate duk waɗannan a musulunci suna da kai mun ce su parliament su ne a da al-hajj wala mutahidai kamar su Malik al-Shafi Zuhri da makamantansu ko ba haka ba mun ce kuma senate su ne al-shura wa amrun shura bainahum wani ya faɗa cikin Qur'ani ko ba haka ba to waɗannan ai suna da aiki dama suna yi kuma waɗannan na yanzu ba ba abin da suke yi kamar wannan waɗannan su tsara hukunci su rika a dawo da shurin senate su tabbatar su executive su zartar ko ba haka ba saboda haka ka gani ba wani bambanci kurum dai abin da ake nema zuciya mai kyau imani mai kyau da kuma mutum wanda yana da mutunci samun mutunci a cikin wannan harka shi ne za ka sa a zaɓi mutum an zaɓi mutum biyu sun tsaya ɗayan ya san addini ɗayan bai san addini ba sai a zaɓi wanda ya san addini ba wai an cuce shi ba an hana ba kuma dai saboda bai san kansa ba bai san addinin shi ba bai cancanci da shugabanci ya ba ba kamar dai ana cikin sallah haka zo sai ga liman a ce a sa wani sai aka tuɓe liman a sa an sa wanda shi bai san ma wani abu na sallah ba a bi shi ba in an bi shi ma ai barna za a yi mutumin da shi bai san tsarki ba bai san ƙa'idojin sallah ba in wani abu ya same shi kan sallah ya zai dai magana yake jama'a ya za a yi ne ko ya zai ka ga su damun sai ya ɓaci saboda kuma ba kun ambaci abubuwa guda uku zuwa yanzu wanda za a zaɓa ya zama mai ilimi wanda ya san addini kuma ya zama mai amana kuma ya zama mai mutunci wannan abubuwan da kuka faɗi a cikin jawabi yanzu to amma akramakumullah da dama daga cikin mutane ba za su iya sanin masu waɗannan sifofin ba ko kuna ganin da wata nasiha da za a yi wa al'umma ta hanyar a anguwanninsu ko a makarantunsu ko a zawayensu ai dama duk mutumin da aka ce za a zaɓe shi dole mutane hango akwai mutanen gari akwai hukunci a kansu kamar yadda muka ce ai ba jefa ƙuri'a shaida ce ya kamata ka yi ka ba da shaida kan abin da baka sani ba dole wanda za ka zaɓe shi ya zama ka san shi ka san addinin shi ka san adalcin shi ka san gaskiyar shi ka zaɓa ba sai lalle zama ɗan uwanka ko makusanci gare ka ko wani mai arziki zai baka wani abu ba a'a kurum ne saboda mutuncin shi kwaliti na shi za ka zaɓe shi kan wannan kwaliti ko an gane abin da nake yi abinda muka so mu tambaya shine misali mun ga zamanin Khulafa'ur Rashidun akwai wani abu da ake yi kamar tarshihi wato manya su nuna cewa kamar wani ya cancanta ku zabe shi haka ko yanzu ma misali za a yi ya dace yanzu ma wannan ne abin da suke yi sai dai shugabannin na yanzu ba kamar na waɗancan ba waɗancan tunaninsu mutumin nan yana da addini ku zabe shi kamar sai na Umar kaga sai na Abubakar bai tsaya ba yace a zabi Umar ko haka za ka zabi Umar saboda shi ne mutumin da ya fi shekaru ya fi kuma gogewa cikin lamari kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba raba shi da sayyidina Umar cikin wasu harkoki duk da sani cewa sayyidina Ali wato manzo Allah ya yi isharori da yawa kan ya kamata ya zama
wani abu cikin wannan lamari ya zama shine amirul mu'minin to amma yanayi bai yarda da haka ba shikenan a bari sayyidina umar sayyidina abubakar ya rashe hashi ya zauna sayyidina abubakar kansa sayyidina umar shi ya rashe hashi cikin tsakanin sa da sa'a ko ba haka ba aka tabbatar ma sayyidina abubakar shi sayyidina umar da zai tafi ya ga nauyin a ce ya bar abu a hannun mutum guda sai ya zaɓi mutum shida ya ce kowanne kun zaɓa na mun yarda da zama dalilin nan su mutane suka je an yi wasu sharuɗa waɗanda sharuɗan dama an nufi da su an san Ali ba zai yarda da su ba aka shirya saboda sayyidina Ali a lokacin karisa a wannan ko ba sha'ani ne wannan mu yanzu za mu yi magana kansa ba domin wannan shi ne abin da ya jawo fitinar shi'a da sunna da menene muka zo muka shiga cikin wannan duhu da muna fatan Allah ya fice mu daga cikin sa a duk musulmi saboda haka ka gani ya rashe ha mutum shida haka za ka gani sayyidina Usman ya yarda da abin da aka faɗa shi ne na aka bashi ƙarshe kuma da abin da ya faɗa da sayyidina Ali ya zo an rashe ha shi kaɗai ya samu kuma sai waɗanda son zuciyarsu ta sa su ma suke ba za su yarda da Ali ba suna tashi su je faɗa amma ƙarshe dai duk komai da komai zai tabbata sayyidina Ali shi ne amirul mu'minin ko ba haka ba? Maulana halin da muke ciki yanzu mutane a mutanen gari haka ba da sauri za su iya gane waɗannan sifofin da kuka faɗa da wanda suka cancanci su ba ko akwai wata hanya da za a ce jagorori cikin al'umma su rika zaban wa mutane su rika nunar da su ce wanda wanda ya dace suna yi haka domin a anguwa sun san halin mutumin da yana halartar sallah yana kula da addini ya tashi anguwa kuma ya sani ba sai lallai an binciki wani abu to mutumin da kuma ba ruwan shi da sallar sa ba ruwan shi da komai da addini shi ai shi ma an san to idan an zo an ce za a rasha ha ɗaya daga cikin su a rasha wanda mutane anguwa sun shaide shi a mutum da ke kula da addini ba mu ce zama gonin ilimi ya zama malami mai haddace qur'ani ko mai haddace hadisai ko mai abu da mun ce haka ba mun ce da ya san da shi musulmi akwai haƙƙin Allah yana kansa akwai haƙƙin jama'a yana kansa akwai kuma haƙƙin rai shi ma yana kan shi idan ya zama haka ana iya zaɓensa saboda zaton zai iya kiyaye amana ko an gane abin da yake shi ne amin to jama'ar musulmi wannan jama'a na musulmi da kwanakin nan duk muna magana a kansu jama'ar musulmi su ne waɗannan musulmi waɗanda sun gamu a kan shika-shikai na musulunci duk gaba ɗayan su kuma na ce akwai mabda akwai mafari wanda dukkan musulmi za su zama daidai a cikinsu akwai gaya wanda kuma duk musulmi za su gamu a kanta mafari shi ne cewa duk wanda yake shi musulmi ne ya san cewa akwai Allah akwai annabi akwai tauhidi akwai shahada da annabci da akwai kuma sallah da azumi da zakka da hajji akwai imani da Allah da malaikunsa annabawansa da littattafansa da ranar ƙarshe da kaddara ko ba haka ba to mutumin da ya san waɗannan duka ba za a yi saɓani a kansu kaga ɓarna za ta zo yaushe lokacin da aka yi saɓani sai aka zo fushe sai wani ya tsani ɗan uwansa cewa wannan ba musulmi ba wato ya je shika-shikai na ainihi wannan ba musulmi kafiri ai akwai wani magana a tsakanin su ai shi kenan tun da kake ba amma muddin ka yarda shi musulmi ne kai musulmi ne duk saɓani ko a rassa ne ba toshe ba tun da kun yarda toshe kun yarda waɗannan abubuwa na aƙida duk kun gamu a kansu to gaya kuma shi ne samun yardar Allah da shiga aljanna kowa ya yarda da wannan in kun yarda da wannan ka gani saɓanin da yake tsakani duka ba zai wuce cewa kai ka fahimci ayar nan da kaza shi ya fahimce ta da kaza to ku daidaita in dai an bi haka saɓanin ko gap ɗin na saɓani ba zai zama babba a tsakanin musulmi da musulmi ba shi yasa a nan Sa'ad bin Junada ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce man faraqa al-jama'ata fa huwa fi an-nar ala wajhihi subhanallah duk mutumin da ya ware kansa daga jama'ar musulmi ya bar su ya koma gefe ya tsaya yana nuna shine musulmi sauran ba musulmi bane to mutumin nan
yayi wa kansa hukunci cewa yana cikin gida. Inna Allah azza wa jalla yaqul amman yujibu al-mudarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a. Ayan nan Allah ubangi ya bayyana cewa kafinta Allah shine zai sanya koko musulmi ko ne khalifofinsa a ƙasa ko kuma koda waɗanda za ku mai gurbin waɗanda suka wuce a ƙasa. Al-khilafatu min Allah azza wa jalla fa in kana khayran fa huwa yadhhabu bihi wa in kana sharran fa huwa yukhaz bihi alayka bi ta'ati fima amaraka Allah ta'ala bihi wa ta'ala. To in kai aikin alheri to Allah ubangiji dama zai kama ka da wannan ya saka maka da alheri kan wannan kuma ta bari Allah zai kama ka. Fudala bin Ubayd yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace thalathatun yus'alu anhum thalathatun la yus'alu anhum mutum uku karka tambaye labarin su. Rajul farqa al-jama'ata wa asa imamahu mutumin da ya rabu kanshi da jama'ar musulmi kuma ya ibin jagororinsa ko kuma imamansa. Wa mata asiyan ya mutu a cikin sabo. Wa abdun aw amatun abiqa min sayyidi kuma bawa ko kuma baiwa da suka gudu suka bar mai gidansu. Wa amra aghaba anha zawjuha da mace wadda mijinta ya tafi yana ciyar da waqad kafaha mu'nata ad-dunya yana ciyar da ita yana shayar da ita amma idonta ta kalli wani mutum daban ta nemi ta yi aure da shi ta yi aure da shi ta kashe wancan aure. Wayannan mutum uku Allah ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce za a tambayi labarin su wayannan da ya ambata wato mutumin da ya fita ga jama'a ya karya alƙawarin da ya dau ma shugaban addini ba aha da kuma wayannan bayi da suka gudu suka bar mai gidansu da mace da ta kai kashe aurenta da wani ta auri wani daban saboda tana saboda ita abinda take so kenan. Tabarani shehu wa joshi kuma salsalar sa ina ta ciya ce. Ali ibn Hatim ya ce mun ce manzon Allah la nas'aluka an ta'ati man atmani taqa wa aslah walakin man fa'ala kaza wa kaza yadhkur ash-sharra fa qala taqullaha wasma'u wa ati'u. Shi Adi yake za mu tambaya ga manzo Allah ba ma tambayan ka ga mutumin da sarkin da ya aikata aikin alheri mu muna so ka gaya mana mutumin da ya yi aiki kaza na sharri sarkin da ya yi mana barna yana kaza yana kaza. Yake jama'a ku ji abin da ake ku ji tsoron Allah ku ji abin da ake gaya muku ku bi umarnin da za a ba ku kar ku tambaya tambayoyin wannan. Alfaja ya ce naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce yadu Allah ma'a jama'ati wa shaytan ma'a man khalafa taimakon Allah yana tare da waɗanda sun hada kansu da jama'ar musulmi. Shaytan kuwa yana bin mutumin da ya saba ma jama'a. Haka kuma wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya fi kyau tabi maimakon ka yi fada da masu iko to gara ka bi su shi ne a nan. Rabi'i ibn Kharash yana cewa nadi wurin Huzaifa ko kuma mun je nadi Huzaifa fi a Madain a lokacin da mutane sun je wurin Usman suna masa shari. Fa qala ya Rabi'i yace min ya Rabi'i ma fa'ala qawmu mutane ka mai suka yi game da limamin su. Kala kutu min ayyuhim tas'al wanne kana tambaya. Ala man kharaj minhum ila hadha ar-rajul. Ala fa samaitu bidalan. Wane ne wanda ya fito ya suka je suna fada da wannan mutum yake na ambata masa wasu mutane. Mimman kharaja ilayhi fa qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man faraqa al-jama'ata واستذل الاماره لقي الله ولا وجه له عنده متمن ده سابا ما جماعه sannan kuma ya to zarta sarautan ubangiji ko kuma wanda yana dauke da sarautan Allah to mutumin nan ustarsa bashi da fuska tare da shi ana zai sadu da Allah a tozance zuwa ubangiji zai girma mashi ba zai bashi wani hakki. To saboda haka
da gaskiya ya kamata mu musulmi mu gane wannan masala mu san na farko je tsare mu tsakanin mu ina shi bisa musulunci ba shi yiwuwa kai musulmi amma aikinka da maganarka da sifofin da ka kwatantu da su dukansu ba na musulunci ya kamata in ka zama musulmi ka zama musulmi da ba wannan abu muhimmi ne a rayuwarmu ba wai kai musulmi sallah da azumi kullum ba a'a tun da ka shiga cikin jama'a ana tabbayarka ana neman ka shiga cikin jama'a to duk abin da za ka sa kanka cikin zama Allah ya yarda da shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka yadda za ka aikata shi ko an gane abin da zai yi a lokaci ya samu zamu tsari kan sha to babu ne shi to babu ne shi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين منا شيء بدا فوق الكراتو أوجن مولانا شيخ الإسلام الشريف إبراهيم صالح الحسيني شغبان بقر مجلس الفتوى تكسا إنه كيكارن تردمو واجبين الأمم المسلمي أشكل مؤاملا سلوتوناسو واجبين سنبيية da shugabanninsu da tsananin hatsarin sabawa ko ficewa tarayyar musulmi idan al'ummar musulmi suka tsaya a kan wani abu ko bijirewa shugabanni a cikin musulunci. Maulana yana cikin karantar da mu a karatun da ya gabata hadarin bijirewa jagoran da al'ummar musulmi suka jagorantar a cikin lamarinsu na rayuwa ko lamarinsu na addini a kan hukumu. To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta’ala wa barakatuhu. Kamar da dai lokutan da suka wuce yi magana kan wato al’umma da rashin kyawun bijire mata da sauransu. Nan za mu yi magana ne yau za mu yi magana kan wani abu muhimmi ba za a sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shi. Annabi ya roƙi Ubangiji ya ba shi abu uku. Abu uku ya nema. Wannan babi yana da muhimmanci. Ya wajaba musulmi ya lura da shi. Ko da shi abin ne ya shafi gaibi. Jabir bin Atiq ya ce, Abdullahi bin Umar ya zo mana a anguwanmu na Bani Muawiya. Gari ne kusa da wato anguwan Ansar a Madina. Sai aka tambaye ni ina ne manzo sallallahu alaihi wasallama ranar da ya zo anguwanku a ina ne ya yi sallah shi masallacinku ne. Ko ka sani? Nake masa ke na sani amma ina son gina ka. Sai ya nuna wata gefe ya ce to kwanan da ya yi sallah ke nan ne ya yi sallah. To, ka san addu’a uku da ya yi a cikin wannan sallarsa, abubuwa uku da ya roƙi Allah ya ba shi su, ya ce, amma ina son yi su daga gare ka. Ya ce, to, bari in gaya maka su. Ya roƙi Allah cewa al’ummarsa ɗin nan, kada Allah ya sa ta a hannun maƙiyanta. Allah ya sa kada abin da ya ta ko su maƙiya su wuce ta su yi mata danniya su rushe ta. Sannan kuma ya roƙi Allah, Allah ya sa yunwa kada ya zama sanadiyar halakar al’ummarsa. Wancan na farko kuma Allah ya bashi, Allah ya bashi na baka al’ummarka maƙiyansu ba za su je su rushe su ba. To, yunwa kuma ba zan sa yunwa ya kashe su ba don ba su arziki da yawa ga su dafi ta yi tarkiri iri da su abubuwa da dafi kasashen musulmi duk suna iyo cikin wannan ni'ima. Sai ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala Allah kada ya sanya fitinarsu a tsakaninsu. To wannan Allah ya keɓe shi, wannan ba zan ba ka. To idan kun lura
da can lokacin da kai bai waye ba turawa sun sun tashi su afka ma musulmi kamar qurub as-saliliya crusade sun yakin ne yakin crusade din da aka yi ai a lokacin kai bai waye ba yanzu ta suka gane suka ce ai musulmi dole su da sa su da su su fada su gama kansu da kansu kashe kansu da kansu amma mu sai mu tsaya masu fitina da wato sai mu dauki rigan shaytan mu saka mu sa su je su yi fada abinda yanzu ake ciki kenan wato in ka lura kasashen musulmi duk yanzu na ke kusa sai ka ji an kashe mutum kaza a saurari kun ya kashe kafirai ne sun kashe su a musulmi ɗan uwan su ne sun kashe su me dalili babu sai da fitina ta zo musu da kasashen yammacin turai kuma sun yarda yanzu Middle East ga abin da ake ciki Iraq ga abin da ake ciki Syria ga abin da ake ciki Libya ga abin da ake ciki Somalia ga abin da ake ciki Yemen ga abin da ake ciki duk kasashe Mali Nigeria Niger Chad Cameroon duk fitinan da ake cikin ta duk sun waɗancan su suka kada waɗannan abubuwa to wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaga wani maki daban wanda addini ku ba ɗaya ba ne yayi ku rashi bai zama bai same ku har yanzu yazo ya halaka da ku ba a'a kuna kashe ka kuna da arziki kuna da menene menene amma bi haka an saka fitina a tsakani kowa yana so ya kashe dan gobe kan komai kan hasala cewa ko ya samu din abin da ka samu ko kuma wata bangare ya fika akan abin da aka samu to dai wannan shike sa ana ta kashe kashe tsakani mu musulmi wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ita ce sanadiyar wannan abubuwan da muke cikin su Shaddad ibn Aws yace aha alayhi wa adwan min ghayri huwa Allah yuliku muslimin ba qiyaha wa da'a Allah yaj'al ba'sa bainahum fa mana'a fa muni'aha qala sadaqta fa la zalu hadd ila yawm har abada kashe kashe tsakanin musulmi nan suna nan har kashe kuma Allah ya taimake mu amma wannan kar ya samu bar addu'a ba har bar addu'a roki Allah dai ya ije mana wannan bala'i Shaddad bin Aws yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace inna Allah zawali al-ard Allah ubangiji ya tara mun kasa ko kuma ya hada mun kasa gaba ya kawo ta gaba na duk gaba fa ra'aytu masharikaha wa magharibaha gabashinta da yammacinta duk na gani wa inni u'titu al-kanzayn al-abyad wa al-ahmar Allah ubangiji ya bani wato waɗannan asoki guda biyu fari da fadiga to ciki har da su zinariya da su sauran ma'adinai dai har zuwa feta wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla an la yuhlika ummati bi sanatin amma na roki ubangiji na kare halakar da al'umma ta da yunwa ga mai gama komai da komai wa an la yusallitu alaihim aduwwan fayuhlikuhum bi amma kuma na roki Allah kada ya kawo musu raki wanda zai halakar da su da bakidan su wa an la yalbisahum shi'an kuma na roki shi kada ya saka fitina a tsakanin su har su tashi su karkashe juna su wa an la yuziqa ba'dahum ba'sa ba'd kuma na roke shi kada wato abin nan kada ya dandano ma abin nan zafin ko kuma fadan waɗannan da waɗannan radi Allah kare halakar da su tsakanin su ya su fa qala ya muhammad inni idza qadaytu qada'an la yurdi inna zarta da hukunci ubangiji yana ce masa ya muhammad ni idan na zarta da hukunci ba a warware wa inni qad a'taytuka li ummati na baka da al'ummarka alla uhlikahum bi sanatin bi'am ba zan halakar da su da yunwa gabaki ɗayan su wa alla usallita alaihim aduwan bi'am fa yuhlikuhum bi'am wato bazan ba wani maki gare su ikon kashe su gaba ɗayan su hatta kuna ba'dhum yuhliku ba'dhum sai dai sai har bari sashin su ne ya daga da sashi wa ba'dhum yaqtulu ba'dhum sashin su ya kashe sashi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la akhafu ala ummati illa al-a'immatu fid-din
ba abin da yake tsoro ga al'ummata sai shugabanninsu masu mabannata. Domin idan an zaudi a sai idan an fara ajiye takobi a kan wuyan al'ummata da ya yi kawakin da ya nuna. Wato idan fara kashe-kashe cikin al'umma wannan kashe-kashe ba za su yi sai tashi. To saboda haka ka gani idan mun lura abin da yake gudana yau ba abin da ya fi shi muni. Amma maganin shi shi ne abubuwa ƙanana waɗanda suna raba kanmu ɗin nan. Mu zauna mu duba su. Shin manya-manyan abubuwa waɗanda idan mutum bai yi su ba bai zama musulmi ba ɗin nan. Duk muna aikata su, mu yi imani da su inda ya tabbata haka. Saura abin da za a yi saɓani a ciki da wuce bambance-bambance namu na cewa mutum wanda ya sa a fara fara, wannan kwarra, wannan kuma ja, wannan kuma baƙi da sauransu ko ba haka ba. Wannan ko ba bambance-bambance ba ne. Ya ka ji an ce a yi sutura, ka sa kowane kala ka yi sutura. Ko ba haka ba? An ce ka ci ka sha karka lebuwa, karka mutu da yunwa. Ka ci tuwonka, wani ya ci shinkafar ci, wani ya ci wani abunsa daban mai kima. Amma duka dai bayan kun ci kun ƙoshi ƙarfin ku ɗaya. Ko ba haka ba? Saboda haka babban abin da ya kamata yanzu mu duba. A kan me ya kamata mu kira mutane su haɗa kansu, dole musulmi su haɗa kansu. Wannan aikin malamai masu wa'azi da sauransu. Wani in ya zauna wa'azi sai ya ji kamar duniya duk an sa hannun shi. Yana ta zartar da hukunce-hukunce, yana ta fadin abin da ya dama, ya sa wasu aljanna, ya sa wasu wuta. To ba shi da iko yin kowanne daga cikin ku, domin shi mai sa aljanna sai mai aljanna, wanda zai sa wasu kuma wanda ya jiki wuta. Kai malami baka da ikon ka sa wasu cikin aljanna ko wasu cikin islam. Mutukar abin da zaka faɗa labari kake baya kuwa. Mutukar kuma abin da ya fi haka shi ne shawara zaka baya kuwa. Shi ne kiran ka duka. Ko ka ba da labarin wato abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, ko kuma ka ba da labari zuwa abu kaza ɗin nan a ganin ka shi ya fi kaza. Ko ba ka ba? Amma ka zo ka ce wane shi nan kuta ne, wane ɗan aljanna. Don maganganu ne wanda ba daidai suke ba. In ka lura ma tsarin karatu a ƙasarmu na Afirka in general ko kuma Najeriya a keɓe ko mu ɗauki Najeriya ta saba ma dukkan ƙasashen musulmi a duniya. Wato yawanci idan an yi karatu an tashi a sauran ƙasashe duk Allah Ubangiji a bisa tsarin bayanai da an karɓa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk masu karatun da masu saurare duk za su samu lada. To namu nan ko in an tashi ne kusan yawanci sun fada cikin abin da Allah ba su riba annabi yawanci zage juna fadda mutane daga tafarkin Allah sa mutane cikin wani lungu ga titi yana nan a bar titi a ce sai an bi lungun nan sannan ka zama ɗan gari ya yiwu. Saboda haka ina fata malamai su yi ƙoƙari ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan abubuwa guda uku da annabi yayi maganar su ya kamata mu san su sosai. Ba shi yiwuwa maƙiya su zo su yaƙe mu su gama da mu da zama musulunci babu duniya. Wannan musulmi ne. Na biyu kuma yunwa ya zo ya kashe musulmi wannan ma ba zai yi ba. Amma abu na uku shi ne fitina ta shiga tsakanin musulmi ko ba su gama kansu ba kullum suna cikin tashin hankali. Idan kun lura Libya sun rasa inda za su kai ƙara da suka gaji da shugabansu sai suka yi wa Turawa. Turawa da suka zo ba wai sun cire shugaban kurum sun je sun zauna ba, a'a sun yi wasa da hankulan waɗanda suna cikin ƙasa, arzikin ƙasa duk an kwashe. Ni'imomin ƙasa duk an ɗauka, aka yi wasa da mutane, an kakkashe mutane, aka kawo mutane, wai don kar a ce su ne suka kashe wani. Suka kawo wasu mutane sun ba su kuɗi, sun zo sun kashe wannan bawan Allah shi shugaban Libya. Waɗanda sun kashe shi kuma musulmi ne abun mamaki. Waɗanda suka zo suka kashe shi ba kafiran ba ne. Musulmi ne aka zaɓo su sosai
aka ba su kuma isasshen kuɗi sun zo sun kashe shi da taimakon waɗannan da suke suka fura wuta. Wannan ma bai ishe su ba, da suna nufin duk daga Morocco zuwa har India da Pakistan sun sa canza yanayin rayuwa. Allah bai so ba. Tunis ta bi ne, ko da suke Tunis ɗin ma abin ya shafe ta. Masar ta bi, ko da suke ta ma abin ya shafe ta. Sai aka koma kan Somalia tana nan dai tana cikin abu, ba a san ma abin da suke nema ba. Masu abin nan Syria, a sha ka zo musu da wata ƙarƙashin zari'o'i iri-iri, hujjoji iri-iri, sha'anin shi'a da sunna ne, a sha'anin communism da abubuwa ne. To in ka lura, shi'anci da musulunci, ai tuntuni da tuntuni, shi'a da sunna ai tuntuni tun zamanin sahabban annabi bayansu zuwa yanzu duk ba akwai su ba. To ya taso sabo, har sai an yi faɗa, idan ba a yi faɗa ba zai yiwu ba. Ta gani Iraq, Allah ka ɗaya san yawan mutanen da jinin da aka zubar, musulmi ne suka zubar wannan jini. Ana ce wai ana so a kafa khilafa Islamiyya, wanda irin khilafa za a kafa. Khilafa Islamiyya shi manzo Allah mai addini yake shekaru ta 30 ne. Bayan shekaru 30 mulki ne kuro. Yaushe ne za ka zo da khilafa yau ka ce za ka kafa khilafa? Ba za ka iya ba. Ai ba a ce Allah ba zai yi ba, Allah zai iya yi, amma Allah ya riga zartar da hukuncinsa cewa khilafa shekaru 30, ana adalci, ana gaskiya, ana kwatanta. Bayan nan mulki ne, kuma mulki mai sauri, mai tsanani, inda ya kama baya barci, mulkin kama karya. Wannan ko ina yana nan a duniyan musulmi in ka lura. To in ka ce duk shugaban da ya karkata za ka tube shi da ƙarfi ka kashe dubban mutane sanadiyarsa, sannan ka kawo wani kasa shi kuma bayan shekaru biyu uku ya zama irin shi ba a zo a yi, to yaushe musulmi za su huta? Saboda haka dole mu sani, kuma kowa ya sani democracy da ana waka democracy abu ne wanda yake zai dace da ƙasashe waɗanda ba su da Ƙur'ani. Amma ƙasar da bai Ƙur'ani yana da hukunci. Da ba an gina shi bisa gaskiya da adalci, ba ruji ba da sun democracy. Muna ce ai muna democracy a harshen zamani, amma wani irin democracy ne? Democracy wadda za ta nuna abu mai kyau da mara kyau duk ɗaya, shine democracy? Shine abu mai kyau? Rashin addini da yin addini duk ɗaya, addinin da mutane suka shirya ma kansu a duniya, da addinin da Allah ya saukar ma annabawansa da manzanninsa sun kawo mana, duk da shi ne adalci, shi ne democracy da ake buƙata ko kaɗan. Saboda haka democracy wani tsari ne. Wannan abin nan globalization shi wani tsari ne wanda yake ba namu ba, amma muna iya rayuwa da su yanda dai za mu karɓe kanmu, za mu yi kamun kai, mu tsaya mu kiyaye kanmu. Domin globalization ne ya take nufi aula mare, ka'ida shi ne ya zamana wata ƙasa wadda ta fi ƙarfi, harshen da shi ne harshen mutane, al'adunta su ne al'adun mutane zuwa da shi. Kuma al'adunta ya zama shi al'adun kowa da kowa a duniya, ba shi ne aula mare ba? To shi zai yiwu? Ubangiji ma yana cewa ja'alnakum shu'uban wa ƙaba'ila litata'awanu, daban-daban ne ku, an halice kuma daban-daban, manufofin ku daban-daban, yanayin ƙasashen ku daban-daban, wasu suna da arziki, wasu ba su da arziki, wasu ga sunan kalan su kaza, wasu kalan su kaza. Wa min ayati khalqi samawati wal ardi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum min fi dhalika la'ayatun lil alamin, masana su ne za su gane hikimar wannan, wa lil alamin, kuma wannan aya ko idan kana iya ganin ta ko ba haka ba. To idan an so an ace ai abinda ana nufi da adalci cikin musulunci shine ba gaskiya ba, amma saboda dai mu yi tafiya da mutane muna ce eh wannan wato addinin musulunci addini ne democracy, a'a addini ne mai zaman kanshi, amma akwai democracy a ciki a ce haka. Amma dai democracy na musulunci an faɗa shi ne adalci, abinda dai Allah ubangiji inna Allaha yamuru bil 'adli wa al-ihsani wa ita'i dhi al-qurba wa yanha 'anil fuhsha wal munkar wal baghi.
إن الله يأمركم بالعدل والإحسان يقوم وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ألا أغني يا أيها الذين آمنوا يجدون هذا سوزا في أي أما ضد هكا إن كادوا كوننن سوني ديمقراطية أنا ذكر زما سوني ديمقراطية ناكا أما دي ديمقراطية ذات روشة أدوين أمامي وأن ذات أنجنا تبيسة شيء وباتنجي باتباشي وكذوك تنزا واني أمفعي وطورا ودسوك دوكا تاكمو بس سنجا منها كيني أما سن تنزا منها هذا abin da suka dasa ba ƴaƴanmu suka tafi su kun rani ai da wuya yanzu yau shekaru nawa har yanzu muna gyara abin bai bai haɗu ba muna so mu haɗa shi bai haɗu ba ko ba haka ba su sun ɗauka sun zo sun samu ana sara ana ce akwai sarakuna akwai malamai da ke mai ɗauka ku gani suka ɗebi wasu mutane mu aka koya musu al'adu daga baya waɗanda su suka wato sun yi training din nan su ne su zama sarakuna ko ba gaskiya ba ne malamai kuma waɗanda su a wannan su ne su zama malamai ka ga sarakuna na musulunci an ba su baya kan amma an yi fa musu wani kashi su ke yi da su ke ko kowa kansa cewa su malamai su sarakuna ne amma kan haka tradition ko ba ga shin akwai an yi musu adalci kenan mutumin da Allah ya amintar da shi da amana a hannun shi shike kula da ita ka zo kake masa a'a ba ruwan ka da wannan kai dai ka rike gidan ka ka tsaya a gidanka kuma da yaran ka za ka yi abunka ba wanda zai sa maka ba an yi maka afuwa amma ka ka sa ba ke ne abu ka da ka sa an yi adalci kenan to ka ga duk lokacin da ai democracy an zalunci wasu haka kuma malamai haka za ka ke ai abin nan da aka ga ana wato malamai ba a bari su suna magana kan halal da haram sauran sun dauka sun da su da wannan musulunci da kuma kafa da sauran sun fassara su in turanci in faransanci aka zo amma da ka duba fassara ma za ka fassarar ma ba ka inganta ba domin harshen ta na larabci harshen larabci ba su gamsu sosai da shi ba shi yasa sun fassara ta da wani fahimta kamar wani wanda ya fassara al-Qur'ani as-sab'a yake auduga da bakwai na gani ya tafsiri sharha na risala yace auduga da bakwai to da haka za a koya ma yara al-Qur'ani ba an dauka daga auduga ba ne an dauka daga qatl al-qatl al-ashya allati taqtulu fi al-manzil tuqawwidu fi to ne qatani ko yau amma shi ya fassara auduga da bakwai to irin wannan sune abubuwan da ya kamata mu yi tunani a kansu mu muna so malamai namu na addini da malaman zamani da sarakunan mu duka mu haɗa kanmu mu tautata alaƙar mu da ubangiji mu tautata alaƙar mu da addini da annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci har abada ma ya kawo mana sai alheri saboda haka wato kada mu faɗa a cikin abin da shi annabi ya faɗa da cewa ubangiji ya hana mishi haɗin kanmu cewa ya hana mishi ya ba mu cewa ba abin da zai yi a nunan kada ya sallafa mu suke yin musulmai a kan musulmai kada ya sallafa mu da kanmu a wuyan mu kada ya sa fitina tsakanin mu wuyan mu to amma wannan fitina tana nan to mu roƙi Allah ya sauke ta ya rage mana ita albarka ma ki sallallahu mun sami kanmu a rayuwa a kasashe irin Najeriya tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba kuma zamantakewa ake yi kowa yana da cikakken haƙƙi kuma aka zo aka zauna aka ce za a zauna tare ko za a ba mu shawara ko a karantar da al'umma yaya ya kamata wannan zamantakewa domin tsari ne wanda yake dai ba za a yi iya gina shi akan tsarin da Qur'ani ba domin su ba su karɓe shi ba to yaya za mu zo mu zauna da junanmu a matsayinmu na masu haƙƙi iri ɗaya kuma 'yan ƙasa ɗaya ba tare da wani ya ga an danne shi ko an cuta to bisa gaskiya abu ɗaya ya haɗa mu duka ƙasa mu musulmi 'yan ƙasar nan ne su kirista 'yan ƙasar nan ne mu musulmi muna so zaman lafiya su ma suna son zaman lafiya mu muna da haƙƙi a kansu kada sai mana ta'adda su suna da haƙƙi a kanmu kar mu yi musu ta'adda ba abin da zai fice mu daga wannan fitina sai dai mu bi ka'idan da aka yi ta a cikin
wannan wasiya ta Madina wanda an manta da ita amma wannan wannan zamani in naji labari har shi Abubakar Barzani kansa yazo sai yazo da wasiƙa ta Madina yace ita ce ya kamata ta hada kan mu duka to ita zaman constitution ne kaidoji ne wanda aka shirya kamar wannan constitution da aka hada ai masalan sa wadanda sun karanta shi cike babu halattar biya ko gaskiya ne babu babu kewa a yi sata ko a kashe mutane ba abin da su babu saboda ka ana iya bisa constitution a haɗa kai kowa ya zauna inda yake zama mu yi taimakekeniya cikin rayuwarmu ta duniya sha'aninmu na addini kowanne ya gudanar da addini shi yadda ya kamata kada dai a taƙaita wa a danna addinin wani ko kuma a taƙaita manufofin wani addini shi addinan nan wannan shi abin da ake kai kana Christianity to ga coci ga abin da kai abin ka da za ka yi duka wanda ka yarda cewa addini ne ka yi shi amma kar ka yi kokari cewa sai ka danna wa wani Allah da ya so cewa kabila ɗaya ko addini ɗaya shi ne zai rayu a duniya kai da ya yi ko ba haka ba yanzu ya halitti dabbobi kamar shanu raƙuma dawakai abin nan shanu da dai sauransu mutane sun samu sun ƙara wani abokan su ya halitti mutane in adam an canza to ashe in Allah yana so abubuwa duk sai ya yi su haka in yana so abu ya yi shi ba mai canza saboda haka batun cewa wato waɗannan abin kirista akwai musulmi sun zauna wuri guda a yi manufan Allah ne ba dole ne sai ka canza amma kana iya zama manzo Allah lokacin da ya yi kawo wasiƙan nan akwai kirista a Madina akwai yahudawa a Madina akwai kuma munafukai suna nan wai su musulmi ne suna tare da musulmi a Madina akwai kuma tsantsar muhajirai da ansar daga cikin mu'minai a cikin Madina kuma haka ba ya rubuta wannan takarda ta shafi dukkan addinai da kuma kabilu a kasar Madina za a yi aiki da ita ko ina da ko ina a yi taimakekeniya waɗanda za su yi yaƙi in magabatan maƙiya sun kafka magari akwai su sun musulmi waɗanda su ba musulmi ba waɗanda ba su ne sun kawo fitina tsakanin su da kafirai ba to waɗannan za su biya jizya za su biya haraji ko za su biya tax amma musulmi suna biyan wannan tax ne zakka da sauransu amma kuma akwai wani abu a kansu mai nauyi shine biya kuɗaɗe da abubuwan yin yaƙi da mutum ka gani ba azama waɗanda su ba musulmi ba haƙinsu ya don yaƙi na musulunci yaƙe-yaƙe wanda suke taso tashi a wannan zamani ba na addini ba ne na siyasa to kirista da musulmi duk suna ciki a ɗauki soja daga musulmi ɗauki soja daga abin nan ka a kiristoci hayya a samu ƙwato kai ko ba haka ba wannan ba hana ba amma dai dole mu san yadda za mu rayu a tsakanin mu bisa ka'idar da ba za ka cuci wani ba ba za ka cuci addinin wani ba wanda shi ne abin da muke bukata Allah ya ba mu nasara to amma da ba ku komai sai amin.